القصيدة الزينبية. صرمت حبالك بعد وصلك زينب، والدهر فيه تصرم وتقلب. نشرت ذوائبها التي تزهو بها سودا، ورأسك كالثغامة أشيب. ka yi ƙana'a, domin a cikin wani ɓangare na ƙana'a akwai hutu. Yanke tsammani daga abin da ya kubuce shi ne abin nema. Idan ka saka wa ranka kwaɗayi, za a sanya maka tufafin ƙasƙanci. Hakika an sanya wa ash'abu tufafin ƙasƙanci. Ka kiyayi ha'inci daga yaudarar mata, saboda baki ɗayansu makirce-makirce ne ake kafa maka. Kada ka amintar da mace akan rayuwarka, saboda ita kamar kuburuwa ce, ana tsoron mai zaga a cikinta. Kada ka amintar da mace akan zamaninka dukan shi da ɗaya rana, ko da ta yi maka rantsuwa ƙarya za ta yi. Tana ruɗarwa da daɗin zancenta da maganarta, amma idan ta yi fushi to ita ce wasassar wuƙa mai kaifi. Ka fara wa maƙiyinka sallama, kada ka kasance mai jin tsoron shi kana ɗarɗar a rayuwarka. Ka kuma kiyaye shi idan wata rana ya zo maka yana mai murmushi, saboda shi zaki zagarsa na bayyana ne idan yana cikin fushi. Lallai mai tsananin ƙulli a cikin zuciya, ko da zamaninsa ya daɗe da wucewa, to wannan ƙullin na nan cikin ƙirji a ɓoye. Idan ka ga aboki yana mai daɗin baki, to shi ne ainihin maki. Haƙƙinsa shi ne a nisance shi. Babu alkhairi cikin soyayyar mutum mai yin daɗin baki, mai daɗin zance, amma zuciyarsa kuma tana balbali. Idan ya haɗu da kai, zai rantse cewa ya aminta da kai, idan kuma ya ɓuya daga idonka, shi ne ainihin kunama. Zai baka alawa daga tsinin harshensa, abin nufi zai maka daɗin baki, amma daga baya kuma ya yi maka kwane-kwane kamar yadda dila ke yi. Ka zaɓi abokinka, ka kuma zaɓe shi don yin alfahari, domin lallai aboki ana jingina shi ne zuwa ga abokinsa. Lallai mawadaci daga cikin mazaje abun karramawa ne, kuma za ka gan shi ana fatar abin hannunsa, ana tsoronsa, kuma ana marhabantar shi da murmushi lokacin zuwan shi, kuma ana tashi tsaye idan ya yi sallama, kuma ana kusanto da shi. Talauci mai munanawa ne ga mazaje, domin shi yana wulaƙanta mai hankali, mai ladabi, kuma mai nasaba. Ka yi ƙasa-ƙasa da fuka-fukanka ga makusanta dukkansu ta hanyar ƙanƙan da kai, kuma ka yafe musu idan sun yi zunubi. Ka ƙyale tataccen maƙaryaci, kada ya zamo abokinka, domin lallai tataccen maƙaryaci yana munana mai ‘yanci idan ya abokance shi. Kuma ka hita batun ɗan hassada, ko da ya tace zuciyarsa a gare ka sau ɗaya. Ka nisantar da shi daga ganinka, ba a janyo irinsu. Ka auna magana idan za ka yi, kada ka kasance mai yawan surutu, ka yi ta zuba a kowane dandali. Ka kiyaye harshenka, ka kuma kiyaye daga lafazinsa, domin shi mutum yana kubuta kuma ya halaka ne da harshe.